Assalamu alaikum masu kallo da sauraro na. Za ku iya downloading wannan bidiyon da kuke kallo a ƙarƙashin wannan postan ta hanyar shiga wannan link ɗin da yake ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan kuka shiga link na ɗaya za ku iya downloading nashi ko kuma ku kalla online streaming kenan. Kuma za ku iya downloading ne ma za mu iya baku option ɗin downloading, amma in za ka shiga na farkon ka tabbatar ka install ne MX Player akan wayanka. In ma baka da shi zai yi directing naka ya kai ka Play Store ka yi downloading ɗin MX Player ka tabbatar ka yi install na shi akan wayan. Link na biyun kuma shi zai nuna ma tallace-tallace ka ɗan yi skip ka tsallake tallace-tallacen zai baka dama ka je ka yi downloading nashi. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar kararrawa. A duk da muka ɗaura sabon abu za ku kalle shi kai tsaye. Sannan kar ku manta ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu masu samu.